Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa a sabon bidiyo. Kamar da kuke gani muna nan a WhatsApp dai har yanzu. Yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai daina downloading duk abin da aka turo a group, ya daina buɗe mishi a gallery direct ya zauna a wayan shi sai ya ba da damar buɗewa. Da farko dai kamar da kuke gani za ki shiga a WhatsApp ɗinki, kamar ku gani ga group nan da zan ba da misali da shi. Kun ga messages nan da na zagaye wa'inda ban buɗa ba, kuma yawanci na tallace-tallace ne. Da farko za ki shiga a app ɗin a group admin. Idan kika shiga za ki shiga can inda na sanya alamar can na group details kenan, ga nan na yi arrow. Idan kika shige shi za ki ga option a ƙarƙashi, da ke scrolling down za ki ga options. Idan kika ga option za ki ga inda aka rubuta media visibility kamar da kuke gani, ga nan na yi arrow. Idan kika danna shi zai baki option guda uku kamar haka, kamar da kuke gani ga nan show newly loaded media from chat to your gallery, yana nufin da kin bar shi a default ɗin inda yake yes zai yi downloading directly. Idan kika bar shi no kuma kamar yadda kuka gani na bar shi nawa ba zai buɗe ba, kuma kika sa total no ɗin shi ma ba zai buɗe ba, amma can default ɗin kamar ya fi ƙarfi. Idan kika zaɓa shi za ki sa OK. Shikenan, fatan mun fahimta kuma za ku gwada kuma ku tabbatar da abin da yake nufi. Idan kika dawo a cikin group zan ba da misali. Yanzu kun ga gasu nan duk an cicciro wasu ba mu ma sani ba, wasu tun Saturday gashi nan. Mu haɗu a comment section domin ƙarin bayani. Bye.